Wai karfe nawa yanzu ne? Karfe 9. Tara? Kai yanzu rashin imanin naka har ya kai a sha ruwa? Amma ka ki tashi na in yi buɗe baki kuma ka san ina da cutar nan ƙwarsa kuma tawa kumorik ce? Kumorik? Allah wadaran naka ya lalace. Shiga ka ɗauko min kununa da ƙosai in kai shi. 9 na safe nake nufi fa 9 na safe ba ga rana bane ba? 9 na safe. Kaga no easy calm down easy. Ina da wani solution guda ɗaya. Akwai wani gari a China. Tsakanin sauro da buɗe baki awa 1 ne. Awa ɗaya. Amma ba akwai wata matsala fa guda ɗaya. Akwai coronavirus a can. A rana mutane kamar 3,000 suna mutuwa. 3,000? Bari ka ɗuma kayan naka mutum.